ba a taɓa yin gwamnati wadda take jan talakawa ba tun daga bakin ma national level har zuwa gwamnoni na APC ba a taɓa yin gwamnatin da ke jan talakawa ƙasa ba irinsu. Ka ce ana jin koken gwamnati wake jin koken talakawa a jihar Katsina. Yau ni ban daga cikin talakawa da zaka ce ana jin koken talakawa ni ka hidda daga cikin su. Gashi kayan kira. Jan mu kawai take yi ƙasa kayan Allah ya kawo ranar da zai barar da ita mu wuce. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Bangaren jam'iyyar PDP game da shiga zaben kananan hukumomi ba gudu ba ja da baya. Abin da yasa na ce ma dan jarida bangaren PDP game da shiga zaben kananan hukumomi ba gudu ba ja da baya. Abu ne wanda siyasa ce ina iya ce ma yanzu ta karhin talaka ga baki daya a ce talaka ya shiga takara, siyasa ta karhin talaka ya shiga takara, kuma ba komi ya jawo wannan ba duka a mai da talaka baya kan siyasa, ba ya je hugura'a bai shiga takara, ba kowa ya mai da talaka baya ba illa tsohon shugaban kasa janar Muhammadu Buhari shine wanda ya mai da talaka baya kan siyasa, kan talaka ya shiga takara. Yawwa abin da yasa na ce ma janar Muhammadu Buhari shine ya mai da talaka baya kan wurin shiga takara shine a lokacin da janar Muhammadu Buhari to takara 2015 ina ga da kan shi ya karanta account na First Bank yana bukatar gudunmuwar talakawa, da kai ne ya karanta account na First Bank yana bukatar gudunmuwar talakawa. Ana cikin kamfen kuma talaka yana kankara katin waya da hoton janar Muhammadu Buhari ana tura wannan account din. Amma mi ke faruwa wanda janar Muhammadu Buhari ya kasa wayo talakan nan kan magana takara shine da za a sai da fam din primary election na shugaban kasa aka sashi naira miliyan 100, na gwamna naira miliyan 50 a wancan lokacin. Tun nan da aka zo second term na 2019 na ce takara ta fara gagara talaka. Idan baka manta ba lokacin da Obasanjo ya takara 2003 ya dawo second term, kansila ma certificate primary sai kai kansila ba ko sisinka. Har ya zuwa Obasanjo gama ya ansa Malam Umar Musa Yar'adua ya taho, baka da wani fargaba kan wani sayek ko kai fargaba kan primary election ko kai fargaba kan sayan fam, kowace jam'iyya kake. Ba maganar zamani bane ya canza game da takara. Duk idan za a yi takara kowace jiha, kowace state, kuma kowace local government, ko in ce ma capital din gabaki ɗaya national, tana so ta samu nagartaccen dan takara. Ba muna so bane mu dauki siyasa mu maida ta abin neman kuɗi ba. Muna so yanzu kamar ciyamomin mu na PDP, muna so idan Allah ya ba su nasara su tsaya su yi ma al'umma aiki da talakawa gabaki ɗaya. To ya ake samu irin wannan nagartattun? Sai an tsaya an duba wani wanda kake tunanin nagartacce ne zai ma takara, in ka mai da siyasa ta kuɗi ƙarshe shi bai da kuɗin yin wannan siyasa. Ina so ne ka gane. To lokacin Malam Umar Musa Yar'adua shi yasa suke sa hangen nesa, suke sauƙaƙawa tun daga sayek din har ya zuwa fam din na jam'iyya da zuwa komai, za ga wanda kake tunanin bai iya zama sai ka ga ya zama a daidai lokacin su. To yanzu ka neman tambaya kan takara ta mu jam'iyyar PDP. To a matsayina na legal advisor PDP party Katsina local government za mu shiga takara ta ƙananan hukumomi kuma ba gudu ba ja da baya. Sai dai inda matsalar take wuri ɗaya ne, sai ka kuɗin da ta sa sun mu yawa. SDP ta shigar da ƙara, mun goye ƙaran mu bayan SDP na a rage waɗannan kuɗaɗen domin 'yan takarkari su iya biyan waɗannan kuɗaɗen. Ka gane abin da nake mani? SDP ta shigar da ƙara, mun goye ƙaran mu ta jam'iyyar PDP bayan SDP domin a rage waɗannan kuɗaɗen sun yi yawa. Duba da PDP ita ce babbar jam'iyyar adawa, me yasa ku fara shigar da ƙarar ba saboda wannan ƙorafe-ƙorafe? Ai idan wata jam'iyya ta shigar da ƙara, ai mu lokacin muna yin filing case, ita kuma sai ta riga ta shigar da ƙararta. Tunda ta riga ta shigar, to sai a goya, tunda dukkan ƙorafin iri ɗaya ne. Ba wancan kotu yanzu sai SDP a zo ana shari'a ta mu kuma muna can kotu kuma duk shari'a iri ɗaya, goyo ake yi. To shi yasa kadina ce ma SDP ta shigar da ƙara mun goya, tunda su sun riga mu yin filing case, kaga mu goyo za mu yi bayan su kenan. Amma abin da nake so matsayinka da ɗan jarida ka sani, ciyamomin mu 34
duka mun shiga da takardarsu gaban INEC da kansulolinmu 361 duka mun shiga da takardunsa gaban INEC gaban SAEC, kaga muna da niyyar shiga takara kenan. Iyaka dai wannan kudin ne da suka yawa. In kuma su kansu APC din da suke da gwamnati tun daga bakin ciyaman har zuwa kansila har zuwa vice chairman babu wanda ya biya maka ne kudin fam. Kananan hukumomi 34 ciyamomi ne aka tura ma kudi, aka ce cikin su cire naira miliyan 20. Wannan zargi ne. Ba zargi bane. Kamar mu ka bajin muna magana wai ka dinga wai tunanin wai wani zargi biya musu akai, ba wanda ya biya maka ne daga cikin masu takara akwai wanda ko 50,000 bai da ita. Sai ka ce ina zargi kamar ba dan Katsina bane. Kuma sadda ake biyan fam nan akwai wanda sadda aka ce ni abinda ma nake gani kowace local government da za a batta talakawa su hiddo dan takararsu da kansu, ko da bai da kudin sayan fam, talaka idan ya hiddo ka da kai ne zai iya sai ma fam din da za ka yi takara. Shi ya san amfanin ka, ya san amfanin da za ka yi mai. Amma tunda gwamnati ce ta tsaida ka, dama dole ne gwamnati za ta yi ɗawainiya da kai. Mu kuma da muka shigar da ƙara waɗannan mutane kuwa shi ya zo ya tsaye da kai ne, ba wani jigo ke gare su ba wanda ya ce masu hito takara ba. Kaga dole ne mu kuma matsayinmu na jam'iyya mu bi mu kare masu mutuncinsu, mu ga ta ina haƙƙinsu zai hito na a samu wancan rangwame ɗin yadda za a iya yin hidiman nan. Na yadda excellency sanata Yakubu Lado Dan Marke a cikin jam'iyya mutum ne mai ƙarhi kuma jajirtacce ne. In baccin excellency sanata Yakubu Lado Dan Marke, PDP jihar Katsina ma ta durƙushe gabaki ɗaya. Ta tuni ma babu ita, sai dai tarihi a ce a jihar Katsina an taɓa yin PDP. Amma in bace excellency sanata Yakubu Lado Dan Marke da tuni PDP jihar Katsina ta durƙushe. Amma dalilin da yasa na ce ma da tuni ta durƙushe, ai dunkule ne na baka magana ban warware ma ita ba. Tun da ya rungumi jam'iyyar nan ba dare ba rana yake wahala da ita. Duk inda ya ga za ta samu nakasu zai biya tarbo wurin nan, ya ga nakasin nan bai samu ya shiga ba a cikin jam'iyyar nan. Kuma kamar yadda ka ce irin su muke nema a jam'iyyar PDP excellency sanata Yakubu Lado Dan Marke. Dalilin kawai da ce na ce ma irin su muke nema, mutum ne wanda ya san mutuncin jam'iyya, ya iya rikon jam'iyya, ya iya rikon kuma al'ummar da ke cikinta, kuma jam'iyyar da Allah ya tashi ba ta nasara sai ya kawo mata jagora irin excellency sanata Yakubu Lado Dan Marke, kuma ya kawo mata chairman party irin honorable Nura Ahmadi Kurfi, wanda ko ba ka san shi ko mun hasadaka da honorable Nura Ahmadi Kurfi baka isa ka kalle shi ka ce bai cancanta ya shugabanci ba. Magana ta gaskiya kenan. To sannan shi wanda kake tunani ko da a ce shi ban san zuciya ta ba, ban san abin da ta ka ba, ko da yana da niyya ya biya musu, a ce shi zai biya musu kuɗin SAEC, su ba su da yancin da za su nemo mu kansu sauki, ko ita jam'iyya ba ta da yancin da za ta nemo musu sauki a wurin INEC. Tana da yanci. Za aka daga zaben gwamnati sai na ciya mai gagara daga in kotu bata gama ba. A jira ka ji. Abinda nake so ka gane, aka daga zaben gwamna sai na kananan hukumomi magagara daga idan kotu bata gama hukuncin ta ba. Yana daguwa. Ko ga wannan 2023 an daga mu zabe. An yi zaben shugaban kasa Katsina PDP ta ka da APC. Sai ga nogo duka aka taina cin da ga alamu ma ko ina faduwa za a dole sai da aka daga zaben. Daga zabe ba wani matsala bane. Ba wai ba inda doka ta ce wai idan lokaci ba a daga ba, babu inda doka ta ce haka. Yanzu idan hukumar ta SAEC din ta tantance yan takara babu cikin miye matsala. Mun kai musu takardu ina gaya ma. Ai ba ku biya kuɗin fam. To ai ga abin da muke jira kotu. Ba biya ke ba, kotu muke jira mu ji hukuncin kotu. So kotu tana iya yin hukuncin ta ya zama cewa bayan zabi. Ba laihi bane in ta hukuncin ta. Ai idan ta hukuncin ta bayan zabe ba laihi bane. To idan misali kotun ta yi kuma amma mu tana cewa babu laifi ana iya biyan haka, wani mataki za ku dauka? In muka ga za mu iya shiga tsarin sai mu biya, sai kowane dan takara ya biya shiga tsarin. To wasu za su ce me zai hana kawai ku haƙura ku biya tunda kuna da yaƙini da garantin cewa za ku samu zabi ku mutane al'umma abinda kuke. Ai su ka gane su mutumin da zai biya mu kai ne abu da wancan na APC wanda gwamnati ne ta dauka ta biya mai ba ɗaya bane. Wannan su za su biya mu kansu, dole jam'iyya ta bi ta iya kokarinta ta ga cewa ta kwato masu yancinsu na neman rangwamen nan. Ka gane abin da nake mani? Hatta vice chairman sai da aka sa suka biya 2 miliyan. Yanzu mu an ce chairman ya biya naira miliyan 3, sai vice chairman ya biya naira miliyan 2, sai ka kashe miliyan 5 da wani abu. Wacce kuma ga baki ɗaya gwamnati ne ta biya musu. Wannan su ne za su biya.
in mun neman musu rage matsayin mu na jam'iyya me laifin mu daga ciki. An saba jin irin wannan korafe-korafen a tun shekara ta 2019 wanda ban manta ba akwai wani wanda ya to takara a cikin PDP a ta zaben gwamna wanda shi ma a wancan lokacin ya ce ai wannan kuɗin da aka masa sun yi tsada gashi kuma wannan lokacin kuma kuna cewa abin ya yi tsada ba ku ganin cewa kamar gazawa ce matsayin ka dan jarida ai ko kai aka ce wannan abin ya yi tsada ka sani ba mu ba da bamu da gwamnati muke adawa ba yanzu mu yan PDP inda ke da gwamnatin ma ba su iya biya sai dai gwamnatin ce ta biya musu inda ke da gwamnatin ma ina gaya ma ba su iya biya sai dai kananan hukumomin su aka tura karamar hukuma ta biya ma kowane chairman ta biya ma kowane vice chairman inda ke da gwamnatin to ina ga mu da bamu da gwamnati muke adawa in mun tai kotu muna neman rangwame me laifin mu tunda mu mutanen nan su za su biya ma kansu ina so ka gane ne ba ba mi laifi ba idan aka samu ta kotu gidan abin da kuka nema za ku biya idan aka samu hukunci sabanin abin da kuka nema za a zauna a diba a ga idan da yawar a biya idan kowa na biya sai a biya a shiga zaben in aka ga abin ba zai yi sai a kyale su ai mu APC akwai Kano APC ba ta da ƙarfi tana da ƙarfi a Kano ta shiga zaben ba ta shiga ba kotu ta tai ba kuma ta ki shiga zaben APC Kano APC Kano tana da ƙarfi ta shiga zaben dan jarida me hana ta shiga zaben duk irin wannan matsalolin ne APC a Kano ga ta can Ganduje shine national chairman party na APC bai shiga zabe ba sai mu PDP muna da a jihar Katsina dan mun ce abu ya mu tsada mun te kotu shine sai abin ya zama abun ma kaman ma muna neman mu daki ba abin da zamu dakile ga APC can a Kano national chairman party ke gare ta a ƙasa bata shiga zabe ba a jihar Kano to sai mu yan PDP jihar Katsina ko ce muka ba mu shiga zaben ba mu laifi ba domin abubuwan da aka sanya sun ma PDP sun ma jam'iyyar PDP yawa sun ma yan takarar jam'iyyar PDP yawa in ma mun ce ba mu shiga ba mu laifi ba amma duk da haka ba mu ce ba mu shiga ba in baka ji ba tambayar ko ce ma ne muna nan za mu shiga zabe amma ga ƙara kotu mun yi goyo bayan wannan ƙaran muna so mu ji mi kotu za ta yi kaga mu ba mu ce ba mu shiga zabe ba to idan ma mun ce ba mu shiga mun yi koyi da Kano National Party chairman ke gare su na APC ba su shiga zabe ba kaga ba su shiga zabe ba to balle mu na a jihar Katsina al'adar da jam'iyyar da ke da mulki mafi yawa fom ɗinta ya fi tsada mun ga haka a lokacin PDP da jam'iyyar da ke adawa da PDP a wancan lokacin fom ɗin PDP ya linka na wancan jam'iyyar amma na yarda da duk magana ka dama duk inda ake gwamnati zaka samu idan wannan fom ɗin na naira 20,000 wannan 10,000 yake mun ji mun yadda fom ɗin jam'iyyar APC ya na PDP tsada dan takarar ciyaman abin da ya sai fam a jam'iyyar PDP naira 100,000 ya sai fam a jam'iyyar PDP ka gane dan takarar ciyaman a jam'iyyar APC ya sai fam naira miliyan 3 bambancin nake so ka bambance da kanka matsayin kan dan jarida ai ba ce akai ba wannan behin wannan ba a ce wannan behin wannan ba ka gane abin da nake mani amma mu a PDP abin da muka sai da fam naira 100,000 da dan takarar chairman dan takarar kansila naira 50,000 amma su sun sai da fam din chairman naira miliyan 5 a jam'iyyance nake ma magana ba magana sai nake ma ba ita sai duka kuɗi ɗaya ne yanda APC za ta bada naira miliyan 3 haka dan PDP zai bada miliyan 3 kaga ka dole dan PDP ya ta kotu neman ragi yanda kansila zai bada naira miliyan 1 haka yanda kansilan APC zai bada miliyan 1 haka kansilan PDP zai bada miliyan 1 kaga dole kansilan PDP ya ta kotu neman ragi to amma a jam'iyyance su sun sai da fam din chairman naira miliyan 5 mu mun sai da naira 100,000 sun sai da fam din kansila naira miliyan 1.5 mun sai da shi naira 50,000 abinda ake so ka gane kenan shi yasa ka je ina ce ma ba har da shi ka wannan tsare ta siyasa ta gagari talaka takara ta gagari talaka.